Kai ne? Kenan ashe baki manta ni ba. Sai ya zan manta to. Ka san na ji ba daɗi fa sosai. Bayan haɗuwa ki da wannan haɗaɗɗen yaron? Yaron da na sa kuma ya rasa jirgi ba? Ai da gangan na rasa wannan jirgin ƙasan. Tunani ne me yi amfanin shiga jirgin da babu kyakkyawan yarinya a cikinsa? Ke na za ki je? Kai, ka daina kura min ido. Ka yabe ni kawai in za ka yabe ni. To wai ke tambaye ki, baki da wani aikin da ya wuce ki shiga cikin ruwan sama yana jiga ki? Kai kuma baka da wani aiki da ya wuce ka dinga bi na a baya? Jinan, a cikin garin nan kike zaune? A'a, na zo nan ne wajen kakata. Kai da kyau. Ina nufin kenan za mu iya haɗuwa kullum ba? Da wani dalili ne na musamman na yin haka? To ana ga kullum muka haɗu ne sai an yi ruwan sama. Kenan ma Ubangiji yana son mu dinga haɗuwa. Ya, kin ga wancan benin fitilar ba? Ana cewa daga samansa zaka ga gari yayi kawa. Gaskiya ina so na tabbatar. Zo mu je tare, mu je. Ba shakka za ka samu ɗaukaka. To ya, mu je ne? Zo mu je. In dai har akwai wani haɗi tsakaninmu, to in dai muka sake gamuwa za a yi ruwa. Za mu sake gamuwa. Mai yiwuwa.